Me sunanta? Ba san sunanta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan mutumin wata yarinya yayi wa fyaɗe sai da ya fasa ta gabanta yana zubar da jini. Ya subhanallah. Iyaye ku kula da 'ya'yanku, ku saurara ku ji jama'a. Ka je ya aka yi Sanar duk wanda ya samu bidiyo nan da Allah jama'a, muna son a yada shi zuwa ga iyaye su ji da kyau su kiyaye 'ya'yansu. Akwai mugayen mutane fa a anguwannin nan kwarai kuwa. Ki daina saki yarinyanki tana yawo haka kawai. Ku ji wani mara mutunci jama'a yadda yawa yarinya. Ka ganta? Inda na ganta a layin take. So sai na ce to ka zo mu je tare kan gidan wani abokina. Da yake yayi sabata da. Abokiya ka ce? No. Ya ne za ka shekara nawa a tunaninka? A tunanina da ta yi shida ko biyar. Ubanka ne shida. 5 ko 6? Ina jin ka. Sai me ya faru? Da muka je gidan sai ba kowa a gidan. Sai na shigar da ita wani ɗakin abokina. Sai na kwantar da ita. Sai na amfani da ita. Ka dade kana yi kenan? Wallahi ban dade ba. So na kenan? So ɗaya ne na fara, na rantsa miki da Allah jiya ne kuma. Sai me yasa ka? Wallahi kaddara ce. Kaddara? Ku daina wani shaidan? Ai kai ne shaidan. Kare kuwa. Wai ya ce shaidan, wai shaidan? Wani shaidan? Ina yake nuna man gidan, nema man gidan shaidan ka nuna mun. Wace unguwa yake? Ina ne gidan su ko baki ne? Wari ne? Ka kwatanta mini shaidan mana. Wa shaidan? Wane ne shaidan? Waya ya maka? Kai ne shaidan ko? Waya ya maka shaidan ne ya ce kai haka? To rai shi ya zo wajen ka ya ce kai haka. Ni ne shaidan da na kai dare. Sai ka gama sai kai mata me? Sai ta sa kayanta maka tafi gida. Ta sa kayanta ko ka sa mata kayanta? Na sa mata kayanta. Ka sai mata me? Ba abin da na sai mata. Ka ce mata in ta je gida ta faɗa ma uwarta? Me ka ce mata? Ba abin da na sai mata. Kuma ba ta yi kuka ba yarinyar nan? Ta yi kuka sau ɗaya. Dole sai na bata. Da ta sai na bata. Bayan ka gama abin da kake yi ba gaji ne a gabanta ba. Ubanka. Ka gaya mini abin da kai ba ka wallahi zan ci ubanka. Haka. Ya kai? Haka ne mu. Da bakinka za ka faɗa. Na yi amfani da ta yi kuka. Ka kama bakinta ka rufe ko? Ba rufe ba cewa na ke shiru. Ko kai me? Ba abin da na ce ta kawai sai ya shiru. Ka ce mata kawai ta yi shiru? Ba ni gora. Za ka faɗi gaskiya yanzu nan. Wallahi mu. Me ka ce? Ya gaskiya take da wallahi. Na ka bata? Na rantse da Allah ko sisi ban bata. Na rantse da Allah ko sisi ban bata ba. Ko sisi ban bata. Haka kai ka ɗan mutane? Ka je kai ka kashe sha'awarka da ita? Don ubanka ba ga gidajen karuwa nan ba. Don ubanka. Ba ka ce kana da aiki ba? Kudin da kake samu bai ishe ka ɗauki karuwa ba? Sai yarinya ya shekara 5. Ubanka. Around this boy, let's take him to court. You will rot in jail. Of course. Go and tell everybody that Hawaiians said you will rot in jail. To jama'a, a takaice wannan shine abin da ya faru dangane da fyaɗe da ya ma yarinya. Kwarai da gaske kun ji daga bakinsa. Manufar wannan bidiyo shine jama'a, iyaye mata kamar da na faɗi su kiyaye 'ya'yansu, ku saka kula kwarai da gaske a kansu, don gaskiya lalacewan wannan zamanin fa ya wuce duk inda kuke tunani. Jama'a, kamar da na faɗi, duk lokaci bayan lokaci za mu dinga saka abubuwan da yake da amfani mutane mu hankaltar da su sa kula a kansu. Kamar da na faɗi, idan har wani ya zalunce ka a rayuwa ko kuma kana ga ka san wani abu wanda ya kamata a faɗakar da al'ummar musulmi dangane da shi, al'ummar musulmi su faɗaka, muna son irin wannan labaran jama'a. Zan ba da lambar wayata ta WhatsApp, duk wanda ya sanar da irin waɗannan labaran sai ya min magana ta WhatsApp ɗin, sai ya ce min gaskiya yana da irin waɗannan labaran ne, ko kuma wani cin zarafi da aka yi maka ko aka yi miki, ko wani bala'i da ainihin yake faruwa wanda ya kamata a faɗakar da mutane su ji su hankalta game da wannan abu, kawai sai a turo min a WhatsApp ɗin nan jama'a, 070 89 22 52 06. Sai ka yi min magana a WhatsApp jama'a. Idan har ba akan wannan maganan za ka yi min ba, ka turo min wani shirmanka, gaskiya za mu rikici da kai.
ya zama kan irin wannan magana ne 07089225206. in ba Najeriya kake ba dole ka sa +234 sai ka zuba lamban wayan. Zan faɗi lamban wayan da Hausa 07089225206. Allah madaukakin sarki ya datar da mu jama'a. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka